Muna godiya da kasancewa tare da mu. Ku danna subscribe tare da alamar kararrawa domin samun sababbin shirye-shiryen mu a cikin sauki. Mun gode muku. Allah ta'ala wa barakatu. Bayan gaisuwa irin ta addinin musulunci sai ce ina yi wa kowa fatan alkhairi. Wato jama'a, a gaskiya fi sabilillahi ina so ne in dan yi muku wani dan jawabi kaɗan a game da irin wannan wawuya, wata jaka, wata kucaka wanda kwan kadangare ma ya fita daraja. Tunda wannan wawuya ce, dan Allah dan annabi ka duba ka ga wai short nika ta ɗauko ta sa, wai domin wai ta nuna wa mutane cewa wai abin hotunanta da yake yawo wanda muka gani, wai ta nuna cewa wai a'a ba haka bane, wai abin bai dame ta ba. Ƙarya take yi. Kuma ka duba wani abin haushi, abin takaici, wanda ko shef na kirki na mace ma wannan ba ta da shi. Kawai ta shigo cikin Hausawa, ta shigo cikin musulmai, tana so ta ɓata mana tarbiya da rayuwa irin tamu ta musulunci. Allah wadaran irin halinki wannan Munirat Abdulsalam. Allah wadaran irin halinki. Allah wadaran irin halinki. Wannan ba rayuwa wace. In kina ganin rayuwa ce haka za ta miki daidai, fine, ki je ki ci gaba da yi. Amma mu a matsayinmu na musulmai na Hausawa, dole idan kika yi wani abu, wallahi azimu sai mun faɗa. To, mu dai sai dai mu ce Allah ya shirye ki, amma wallahi ko tsari ba ki da shi. Ni aka bani kyautar ki ma wallahi ba na so. Me zan yi da ke? Wawuya ku caka kawai jaka, wata bata san me take yi ba, wai neman kuɗi. Neman kuɗi da iskanci zai yiwu? Kuma asirin da aka tona miki ai mu mun gani, dan ba ma so mu fito mu yaɗa ne a duniya su gani. Haramun ne a tare da mu. Mun gode da kallon wannan bidiyo namu. Kar ku manta ku yi like sannan kuma ku yi comment. Kar ku manta again ku danna subscribe. Mun gode.